Allah ya hayri man kitari no babu ilfai kiki dinga mega ne bai kurka wazun dinga mawa da bora wangu amma wangun da bora anga ilfai no gaga am bora wangu ilfai kitari mo zama su foi gidai kafin da izi ana sai alhaji murarkan no foi gidai no no ga tari ane murfu ki no bora jiwa ana sai alhaji murfu ki no bora ni kaga bangam ko bora kan don ne ni koi no ya ane o bora sai wani kuci no bora woshi ba tali bonu wor wubu gatte yi koy wallahi ka dai dingi diya mat ka to han do yir bi wakin ne za bu war na ko ka ga dinga to yi buga do yi ken ne yir bi za yir bi yir bi yir bi wakin ne wa do yi bu jin ne za to ngeli yi gidir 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 kala aka ri ta kala ju a to fara banda ane ilu koy gini albagati no go para bandaga ga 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 aru on go sambuga no no ga mo tun tun sola ka ga ga bu ba ne gal gan ninga hangaw dongo ka ra hangaw yi da ngubu dinga bi da a gan ninga yaji hin ka gan ninga tafu ba to a gan da go bu a gan ninga bari ga tani woyon kulka si woyon kulka to akanar ba gasa assalamu alaikum ana ta min wa alaikum assalam ana indo ne kai to tiya wa hankal da ni abin nan mu na maka san gundin ga hangawai amma hangawai zo wone tangin nai ma karga kanu wodi mu koi kai ya hare amma wone tangin nai ma diga ceri ga singal fa gaji ne kala tun ga hangawai zo zango me kala tun ga hangu zango ana bero na lu ceri dinga kafi bugalo bugalo to ninga yagi ga dan ga arfa ga yagi man ne ta harbi ginne da bari kai mula aninga ta kuba fere ga ninga garfa ga kadda ta kuba ba kallo patani mi wai ta ti ka te buwar ga lo kamara arfa ga go kai ga ago ga guna aninga go bo san bu ninga ka go bo di ga te fulun kan sanda kan te fulu jiri wai bu jiri fulun kan go ga turi jangwa te luti am a te dai luti am ni ga kar ga sai buwar daga loka to aninga bari ga ta fe ni fe ni fe ni ga ta bi na ti bai jin lo kan ne ya fadi jin ti bai al firitil jin ni lo wal jin ni wo kan nu ga dai ga ta ai shi bai nan kai ganan ta kon da hawara aho to ana ce assalamu alaikum kujia alaji mar hutu bin gan ninga ta kuma kan guru ta fari sini wada ni ya rasi lahu tarai shi gan jamin di hay ku sa gan yi kadai kadai da mana fo bin ga ta kuma ta kuma abin da ta kuma din fo wal ya kir bubar daga loka ta kuma nya lawaina ga bismillahir rahmanir rahim karim abin ne mi sinji bari oga so aga ha masa muka dati to ga ni bari utan da ka gidi ga bubuwar da gar garai da alhaji mar futu ka gidi ga bubuwar da gar garai da alhaji mar futu ka gidi ga bubuwar da gar garai no abu ga garai abu ga garai kana ka anda alhamdulillah anzura kwara anzura kwara shi sadan malam shi kan malam adursa Allah jabi a jangi Allah jabi a halu Allah jabi koi ga boru wi alfa ga ga boru sangari mariyan di sungo boru bongo so bu si dai bu abu ni ci koi an kan fare tun Allah wala shi kulli wala lil kulli ajuli Allah jabi ajengi Allah jabi faula maula kin talibar alaji mar jirar bu ka ga alhamdulillah ku ala banda to bu ba da gala mu di mu na ta ka da wanda shi anzura kwara anzura kwara kali gidi bubar da gano gogo bari zuran diga kwara kortu a cikin salon da bai kan zura ne in fa binga ganga zuran nugo bari zuran diya ga kwaro kortu har ba ni amada amadu kiyadi amada amadu kiyadi to ibin tun ga bubar da gano ti na te har ba ni mu ne zure ne ne mi ni ma maka o maka kun ga na ka zura do ina kyar ko kalfo yan ba ni ala ka kan ne ayi muzumbu ne o mai gici ka ba kan ce mai muzumbu ani ai ka ba ka ki ikoi ani aha to madalla ikoi wo aran kan ga bande kwara kurgan dinga wo wani no wala fallon ana zura ha ana zura ha ani ikoi
wa follow ani ato da follow no adi yimi nga tak nga bi da follow no adi nga am da am se na kwa ti de imi nga bi da ala zo murfu ti ya ali de il ko wo a follow no ke hada ma ci kwa ra kul gen din ga bu wona no kula ra ji ko kula ala zo murfu ti se na ko imi nga tan dan bi da ina ta am ti ana mi de gu ina tilo ji tilo fi no zuwan bi Genji gini goko kan ni bollo ndo ma kata re puyi tuwo ne ayi ta gi gi wora si ko hayi ni ko da tuwo ma kata wo goma ki tai ho dani ni le tarpe ala yi morfu ala yi morfu gele mu no am da am du shege ne he de kan fu mu go fu rai ma ka dama zan ke no ga ta mu ga nyo mo ga nyo mo ngan ngu kurnye no kan ya di ga I'm the Hamdu. I'm in the letter taking him, not as you would say. Even there, say bad, then you did it to Hamdallah. Send no can you know the Baka, you get my album. You know Baka, you get the Kirita, I did, I know Baka, you get my album. Okay. Amo reponse folonka nga momo no abane ba da kino di to am sai son ku won karimu kan letter waita ka foti kan murfu ki u ke somo ya kwara bore hai ni ya ko ka ko ni dai ga ha eh hin kin wa kalin hin kin kan go kwara su ma ko pat kwara bore kalin feji mo feji kan go kwara ra kurban to ina hau wa hau kan go no ku Semua ini binyang wa ini baring wa ini farkai wa kalau barang ini hindu kela ada ini cep puni ke dia bagadi ke tak dari ke tak jepo kaku ini kuara itu dulu. Asinnya sakit. Bagi semua ini kan. Bagi pun cepat kuara. Asinnya sakit kan. Kau ini lupa. Hawa kuli wong buta. So, later wajah kan tabi ni. Ane ini tak jauh. Jangan kiki cuma gaban noi fatinga cuma jenggalara. Gai macam, gai macam. Alah jumur fujiu cik. Saya di mogan dah, saban dah hamdan lahi. Aganda wali wali. Wali day wali. Aganda alhaji kan koi makke kiega zambu hinsan day wali cindi hinsa. Kan kiega ni koi manci bine hirabu. Manci koi gulang gede day kaga haru. Hehehe, mataram wendi. Manci wadi timbo. Kan si dudala. Moga cindi cikka. Dudala wali kan. Kan iga bayre kiawandi, dudal waya no parara. So, sama wajle teru ade kala di jumma gaban. Ada le teru rahani ala al-hajiz zambu, hinza. Dei waiki dihizu, mainu ala lakin ni bubu arda galo si habis kuigo wa mundai, ai al-hajiz murfu jiu. Iri kwa igene ya baikulu kasa ayi wazu ndai mao Debora wongu ayi mo wongu nda ndo noga igaya bora awi Iri kwa isi tarimu Mwaka chine ino kutiko Inenga iwa lama niki To Ane tu ara wali huye kindi iyo Mainu ara laken kase ya ni inenga iwa lama niki Inenga iwa lama niki Amda hamdu bini Amoso moso Gebora ibarisi aninga tamayi sambu gata Pati jingalara Pati jingalara Bubukalara surabu Oho Kan apa kamu kuburi fui? Lingkungan jemaah barisi yakin ini kamu dan semua. Gini lingkung kau kuburi isara agu yole kepungan dalam sebum. Nanti kau ibu rumah boleh kau wain dengan ibu rumah kita kau ibu aku dari ni agi ganda bibandi. Kau odin dua ni nomi. Tuh. Alangkah dibandepu kau ni. Kau anda. Tuh.
fara tonga je ne fomo fa gindu bogu nyune isa aka ga furu isa ra ta min gidu furu gu yole kar kwayo din kwayo tai kwayo do din tai kwayo muru no mo haro ne bi ne ne bi kini muru kan gaga ase no ni gidi wo ne kai buru dumu la gadi ine bai kul kan ni muru no bi ne bi ngari ga ya ngare ko dai handai ko ra buru kirkire no kai kun dumu mo kai dai tangari ya o adai mai ki don don lo ni garga fe ni ga wonde ga nan dikri o kulli min muru do ga dai ni tangari ya mi to kel ko na din no na ne am da am nu ne gele mo kwai ke ndia aye kai amma ko na san no aye ga kai ga da kukala di kai ko ara ko ngofu aye ga bare ka afata haro afata aye ga na kan kuma kingara ru tandaki am da am kule morfu di ubi na am da am ko kal fo mo ba ala sai ni di zani go ata kiri no ni baba din talfai ga ne indi din gai no gidi san no ne kai din nin gama ya fari ya mu no ga bagi nin da kyarga dai gidi wi ai bon sai no mu du du ala zanna kan mu mai kinda dukur yan anin ka ba ka fatar mu muka ana barka si ala zanna zai bai maka gidi am da hamdu wo kan wi mai kinda dukur ya jama ajin dai da ganje kan ada mai zora da su bai ga san da mu zaka kai ni mu bor go ko lor puli bollo do mu fitau kan tarai wani mu bor san ni mu zin ka kun fitau mu di mutan da Borai sobai ga buyan an fara nwa bu jama'a bu barre gro abu jama'a bu jama'a wodi to ta bu bar da galo maska alhaji murfu ke ga wi garaji murfu kun fara nwa to haya din burga hamu wara gu mu wani kan din yi ke kwarara an ga hamu di kwara kan wani hinne wai kinne iye da alhaji zan hin zan dai wai kinne hin zakan koi makka ke ga irkoi ne inga ni ya fumu irkoi ye gine mo sanni hai ku ka alhaji mu futi ni inga ngwara inga ga ta sanni wo da ga tayin da ran gine su balki yo mu wo din wo maki ma kira yo ni zero wono bo ba yo ba ga tayi ni ho mi to ana binadi ho mi ha ana binanwa to abin nanu ana sun wonga koi makka no ga haji ke ga haji da bonna bonki no te ka din ba me ko haji ka mu koi a tun di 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 da kala na labo kurban to kala ka ga to sokoto asaban da ke wurin kure ku sai usman sai usman to no a tun din ga gesere mun huji din da wanda wai ku to wando gan da gundi wando gundi oho wai bande a gibande to a kaga to lord na sai yi bi taki sokoto ane ni di ai go ko haji nu wai buro wo mu a gun da bi sai am gor ne ga hai yi mo kan na sokoto wun di di ni ne an binara no adi kan dinga koi makka ga haji dinga ye ka sokoto dai ga gor nu di ne te bon kan nu go kana kan nu go kana wai za a fu ko mu ma binara san no ka te ga saban da binno me ga ina lamba futi da karhun do binno me ho ina hay kul kan boy kan da kwaro ra bu furan dillakal ni gin kin zambar wigar dini ya no ruko ni no no ruko ni zambar wai go ne dini ya bai rai ko ni no bai rai ko ni zambar wai go dini ya ya ruko mo ya hay kul dai kan ni kan da mu furan dillakal ga ni gin kin zambar wigar a saban da no dilli mamu fada raba ni ga nasi annasara nu amman ba furu ba annasara inda mo gogan dunyo ngwarai to yi wai ta ta goga te limam fada raba gan dunya ke ki ga bandasi to ashe ni ne yau mu te limam din mu mai kulken ni ba la furu ba mu salaman furu ba mu ji ginga ban da farati no farati o mai to igaranga fada a gonga ti limam to yi wai ta ta goga bore gingarani gan dunyo ti kai an lamba kyau ane inga ma ba sai hada di
Send me can quarrel over him or would he? No, he will let him. I can't see you or any neighbor quarrel. I don't know what we did. No, then the Kabaru can be Yaranga as you move to number for you. Ilemo kwarora mai dukan warkan da mukulan dillakan likin zambar wai gono ya dinga ho ne a ke tsari a ninga sargilla danga lamba ko sar ana ko su sala baro kai ke kwara ra ide hey mu foka kan na lamba ko su kan ne likin zambar wai kwarora za tu ne ngai kwara ngo bai fada ra ko mu din likin limam that to find a mobile as a more food you walk out by me and that's in Margo Mood is a little bit of a picture of my food. Oh, I saw the father of a moon in Dunyaki and he's going to Nazi. Aka, in Aluna, Cabo, a car, the Margo Limamo, Zankam, the car, as a more food you walk out. Ale are limon wobe tibo ine o anaya kai bi na manai ne mi jingar buru ban to more ye du dubu du tantur ko ine lamba pati yango ga ban ka lamba pata ni kin zambar wo shi kwarara aye gi limon wo yankar so an mo ye du tantur ine ye ninga jama'a jingar ifata a furo sai ninga ma ba inda jingar alakar oto ina alakar ta yadi ninga ma ba shi ho almaro in almaro jingar fadar ba jinga tira hannu ga kan daga kan jingara ga adan tira ran alhaji murfuti wala ninga zamba na mama ninga zamba aka amana ka hun kunnin gidir makka haya kinga kaga ke ki tonan dona sabanda ba marka mu dongo wani ba da ya go fu dongo kunda ni gidira to yo ninga kaga ke bore no go fu ninga ga kan bankan mani ga ki bi annabi annabi mu barkan man diya ci fular zanna jama'a ki ne gurmu ta din mata ko ya fara da ha jingar godi ne ce da ki da gurmu ni jingar mu ji da madalla Father woke at a woman, and put can I get a queen for a cat from boy? Put can I meet a full city? What would you go for? I don't know what would you go for? I don't know. I don't know. Open the cane of war. If Safa Jinger, and open the equal salary. You know, I'm going to charge a lot to the Ramakanda Jinger and Miss Sway. Broken in the kids and Marushi. Baro rawo ne miki matkan na bai da lalo goda da baban da kaina goga ta sabano kama salatu kairin nin nan ne eh kairin mai nan mu ne ga ba mun ga jingaran nin dai miki matkan kin nan kai kina bai da go to abin da ka buri girkari to Gasin kin ga kokobe hala ga koi ga to izi bu wai kin du sabore shi sai gudu barkan mu dai ni ce goga fusu kai ya mu wadi mu zagu ni ga kwara barkan dai girbo ba ni ga wadi mu tankar jin garara ago du so ga kala to izi bu wai hala ga to izi bu wai ran za saban da kino far kino far kino far Hala da to kula na zuman dodo saboda su jingare ne to na fajiro fata yero adu yizi bu wai kin dugu non go a saboda kino farti so hankan funun da hankan kin dugu ga saba aye ga habu ga bisin wadi hala da du yizi bu wai kin dugu a saboda fajiro fata yan wati salatu karmini nan moki halin dadi ni so a te kimi ataya salam amma ba ka salam ka bar ga zadin da banda burhin zihin nuno na ganga salam kwara me da mi barkan ni ni ka goga fusu mu da gunni kwara ngai wosi jingaro dumo bo ke yi gore yiza to
barkan da igir boba ni ga bubuwa di matankar yin garara ka salam dai borhin sahin na dai nomu ga haikan alma ba ina da mukul goda in adam yi go ga da yin garara gare koi fu to don okai aninga ta sabata sabaya ne magana koi ngusunan nan ba to ala silama tarai kala ir koi ne annabi ne wo shin da yanki fahman da yan sannino dabon ne ir koi ne ni manne ne manne ni baba ne manne ni ya ne din ne annabi ne ni manne ni ne manne ni baba ne manne ni ya ne borai mu kulshi ta yi hankan ni man fahamno ni ga hayi ni fahman di dine wo wa muradai ne amma shin da yanki kurana rani gaka kurana rano fahman di mu gufun gaka to I didn't know. I never thought of what I mean, and you beach in a manga war, Silam, and was dying in the engine. They couldn't move over each other. They couldn't move over each other. I never thought of what I'm chasing to say. I'll forget Zambar for can get the baby. I'll forget Zambar. Can the board Zambar? And then Zambar finding him up for so good Zambu can't take the baby to Zambu. Ini zangugu wadin ka zangugu wadin rani ne ke kinga sai zangugin kan da wai kan te bayrai da wone ini wodin ka zangugin kan da wai godin rani ne ke kinga sai waye waye kan te bayrai da wone ini waya ka waya rani ne ke ki waran zai ne waran za din rani ne ke kinga sai borhinza hinza ikan da borhinza din ga kai ni ne wallahi kwaro ngai ya borhin zo ga ne sai gutuma ga dai nan ga mutum bai ladu hare to ana toy mu koi ken ninga sai buku sanda buku ka abura da kan sinda sanda ko buta bayan wo mu to sanda kurana ko buta bayan ki ne tire kwarai kan tun bul mu siya to dai ku ta fayi ta kan dai to ta kan dai bayan wo mu to sanda kurana ko buta bayan ki to dai mu siya an tun mu siya to dai kan da tire ta ki dikan da tire ta ki ana to aran gurin zo bai kulma kan ba ta kin kurana bun ya ki ne madu si ni bon ora madu sa hay kul kan fur bor ma ora karim kul jinnai mo goga antum hay kul kan ni me kul goga ti antum in da kan da qur'ana wo ka sin da ti to ali burta ki burta ka kul qur'ana du sa ngai bon har sin ti na wono san bugu fiti an guna ala se guna bor sin ti na ne gunnan kan ni sar qur'ana ra kai me ne ni antum ni antum obori ni mana masida ni man tombi ni me nuni sara kai to ana yin kan ta wono san buga fitiya ne bun ni mo nan kan ni sara kai kurana rami ni antum obori ni masida amma ni man tombi ani ngo wono borhin zan ta wono san buga fiti a antum amma sida antum bi ani ngo wono san buga fiti a antum amma sida antum bi ana rose ndi kwaro me da mai shi ci da kukan ni ni mo ai bai da ni ai ta sai ni ni zaman ya zai kai bai ne kin mun bi mun bai hannun da bi kwaro kudu ba ce ka na man tai kayan aro aro ade he ya lazu marfuti mu sin da nin da dandi ni kan ni di ga bai koi kar bai kurkan di ni ga bani ni mun ka ni di ga humuri koi kar bai kurkan di ni ga humuri ni ni nin bai re man ka ni ga noyi koi sai kar bai kurkan di ni ga banga mi no babu ratin da ba ga garauna ga binga min ka yi ko yake gomni kan ni gite gomni ka ne ani ni nin man ka a haru ir kan bakar kar kan bara ni ne shi ne kin kul kwara kan ni yanzu wodin mu haji o ka to e haji aye ga bare ngani ni ga sara ngani ni afu ko mo ga ba ga bu sokoto won to to dan fodi wodin ne letarte ane ya wodin kan nin ga wondo talfi ne ga koi haji din daka gufun haji ni mi letaro na sai da man kidi a ta girbi iya kwaro rano di da ta girbi iya kuli ma letaro na madaman ta girbi amma da man ta girbi iya da girbi mi letaro to zadin wondo hai za ku ni ka ba ke san da ba da ba wundi koi gona ke bai kidi wor wanda kan ninga wanda talfir ga ga din digan da fon gamu kishin ga ka ba te ka bai ba na oho to sabo kai a digi ta kala ta so ko a saban na in fu ko